Sani malam, salamu alaikum. Malam, na kallon burodi na da Allah, ni nan malam sani. Ka san mu da burodi amana ne, da Allah lemo nake so, za ka bani lemo. Lemo wanda kala kake so? Baɗi. Ga lemuka da kala-kala. Ai ban san sunan shi ba, ka san bi an aka da. To, ka ga lakase, ka ga linka, ka ga bisi, ka ga da apple. Ba shi ba da Allah, kana nuna mun wani mammalan da kana. Yawwa na tuna da sunan shi da Allah. To aboki. Za ka ban bobo ne. Bobo? To, ga bobo. Yawwa, 15 ko ƙaro min da Allah. Dan kada 15, ta ƙaro ma? Ba ta ƙaro min da naira 15. Uku na baka ba nawa? Wannan naira mutala 2 da 5 kenan. Mutala 2 da 5, wannan ne mutala 2 da 5 abin da ake faɗa a kan ku gaskiya ne. Goma naira 80 ka ce mutala 2 da naira 5, to bari ɗauko ma mutala 2 da naira 5.